It's M. Records Mix Special. Gaskiya hajiya kin cika alkawari, kawai ku shaida na ba ta sarautar ba gari. Kaina na ji ya juya kamshin ki ya samun jiri, alkawari za ki rike in na matsokar ki da ke ni da ke mun dace hajiya to rike alkawari. Na sani a gidan ki za na rage gajiya, yamma kin sani san ke ciran gajiya, ke nake buri tawa zaman maza a yi zantawa, ni da ke ba mai rabawa, kin da ke kadai ce na shiga soyayya. Tawa tawa Bayo tawa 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 ke ce tawa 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 hajiya baba tawa tawa ayayayayayayaya, kai nake so ki mini ke da ki mini hajiya ki mini yana ki mini hajiya ki mini yana ki mini ayo Allah da ni ina so in zami magana ki faɗa mun gaskiya, ko da matsaloli sun yi yawa kina da kariya, kin san a zamana da ke haƙuri shi zami da makiya, ba mutum rabuwa ko za ku mutu sai dai mutuwa ta raba mu. Hajiya baba tawa shugaba mai tawa, na san ki akwai alkunya, kina da kyawun niyya, mi zaman mu mako da kiyayya, ba wani kayya a kayya mama ayayayayaya. Na sani a gidan ki za na rage gajiya, yamma kin sani san ke ciran gajiya, ke nake buri tawa zaman maza a yi zantawa, ni da ke ba mai rabawa, kin da ke kadai ce na shiga soyayya. tawa tawa Bayo tawa tawa ke ce tawa hajiya baba ayayayayayaya, ke nake so ki mini